Mix M Sarki soyayyar tatin da ni da matar yaya na ta wale da ni na murna na samu za shirya baya yau ya zama badili so da ruwi ya zamo daya mai sai ya yi juriya iyali ne abokin tafiya na gari ke rasa nahiya yau so ya sani tafiya ban san aina ne zan tsaya daga jin haka kun ji gaskiya labarin ne yanzu zan gina ta faɗin zami ya rayuwa sakonta suna da bankewa ko da na shiga damuwa ka sana raina zan magarkuwa na gazaga ta kaji dan uwa ka san kai min na alƙawar zaka kasan na sanyin idanuwa tafiya kasana na jaddada ummi abba basa gida sai matar yaya sajida na fada mata za na bar gida kasana zan je sajida anti sajida har ta ban kuɗi domin na je gunta masoyiya na fito a tasha ne na saya mun dau hanya ta tafiya na kirawo ta masoyiya ta daga ta yi min dariya na ta ce a iso lafiya ni ku sai dauki farin ciki buri na yin ganna kasina kamar wasa sai gashi bindira sai na ɗauki waya ta na kira ta gaji ta makara kirkira na kira ya haura sautara ba ta shiga da na tunzira na sha wahala ta tazzara me sitinai karki min haka na fara tunanin yana ne za na zauna kishin ruwa gadare ya fara samuwa sai na ga mai shayi a inuwa jama'a ne ke ta yin zuwa na maza kusa na yi zaunuwa sai ga sako da sabuwa mai sauraro ka bi ni bashin sakon aina ne muka kwana